barewa ba ta gudu ce ta ga kula. A yau da ma. To jama'a ga ma a cikin karin maganar Hausa tare da ɗan Inyamuri kamar yadda aka saba. To ɗan Inyamuri ka shirya za mu fara. Kwalai kuwa mun cilya. To ɗan Inyamuri in za ka gina ramin mugunta. Ce ka camu gatali. Don tuwon gobe. Ake yin tattalin kudi. Abinda babba ya hango. Shine abu wanda zai gani. Kowa ebo da zafi. Ce ya fifita.